za mu ci insha Allah me zai hana mu ci ga gami gami insha Allah za ka kwanta hankalin ka za mu gaishe ka namijin duniya son kullana nan ka kwance son kullacan ka kwance na amadu ai ba yin kane ba yin Allah ne na amadu kwassa ba da kai shina ran mawani baban isa kar ta san karkare arnan gaba tabbas kukan kura ka watsa gayyar karne halan yaro baka san dawa akwai manya ba suna ganin kamar za su iya hanarwa gudu amma za su fada rijiya da yarda Allah ina ai komai abba gaskiya ba gaskiya ta fishi shugaban kwamitin yayi kor neman zaben Aswaju Bola Ahmad Tinubu da Shattima a jihar Sokoto kuma dan takara gwamna na APC Ahmad Ali Sokoto FCNA yana taya murna ga zababben shugaban kasar Najeriya His Excellency Aswaju Bola Ahmad Tinubu da mataimakinsa Kashim Shattima bisa wannan nasara da aka samu na lashe zaben Najeriya tabbas ɗan Najeriya ba ku zaben tumun da raba zaben Tinubu insha Allah alheri ne saboda mutun ne mai basira da iya shugabanci za ka ga aiki da cikawa saboda haka coordinator campaign Tinubu da Shattima a jihar Sokoto His Excellency Ahmad Ali Sokoto FCNA a madadin jagoran tafiya His Excellency Senator Aliyu Magatakarda Wamako Sarkin Yamman Sokoto da Director General na Committee Campaign APC a jihar Sokoto kuma Minister ɗan sandan Najeriya Muhammadu Mai Garin Gadi Katutan Sokoto da Mai Girma Jarman Sokoto Alhaji Umaran Kwabo AA shi da tawagarsa karkashin jagorancin Murtala Abdul Qadir ɗan ɗayan Jarma da shugaban APC na jihar Sokoto Isa Sadi Acira Turakin Acira da ɗan takarar mataimakin gwamna Idris Muhammad Gobe ɗan Chadi shina mika taya murnar duk ƴaƴan jam'iyyar APC na jihar Sokoto zuwa ga sabon shugaban kasa Aswaju Ahmad Bola Tinubu da Vice President Kashim Shattima Allah ya taya ku roƙo ya kama muku ga wannan shugabanci haka kuma Amaru na miƙa godiya ta musamman ga magoya bayan jam'iyyar APC a jihar Sokoto bisa wannan kara da kuka nuna mana kuka zabi mai girma shugaban kasa Allah ya saka muku da alheri har ila yau coordinator na Tinubu da Shattima kuma dan takarar kujerar gwamna jihar Sokoto Ahmad Ali Sokoto FCNA da mataimakinsa Idris Muhammad Gobe dan Chadi suna tunatar da ku cewa ranar 11 ga watan 3 shekara ta 2023 za a yi zaben gwamnati da na ƴan majalisar dokoki ta jiha saboda haka ku sake runtuma rumfunonin zabe a zubawa APC guru Allah shi kara kama mana Ahmadu nagodiya sanarwa daga coordinator committee yayi kuwar zaben Tinubu da Shattima kuma dan takarar gwamna Ahmad Ali Sokoto FCNA Ya ga mai ya karbi kasa